ask. So who for ladies? Ask. Yani kalau hukumar kerja. Ya tadi sidin jamaah. Ya te inamat azan kamu. When to dare to gain the meeting hadiah. Kuma to gain the hadiah. Kori nako leo anda. Nae jatewa ni yudin ma ta tani. Ala yasa. Nae jatewa ni Ma ta ta ne. Shi yasa mu da yake mun dauma ka da muhimmanci, mun dauma ka da martaba. Shi yasa muka tara ku a wannan guri, shi yasa za mu ba ku wannan tallafi. Amma wanda ya dau mijin hajiya siga ta shari'anci, to mu muna so ya sa wa kansa suna. Ni ba zan samu ka suna ba. Saboda ni ya ce ni mijin hajiya ne, ni na yarda. Shi kuma ina so ya gaya min nasa sunan. Ba zan so in sa mijin suna ba, domin ni ina ba matarsa muhimmanci. Gaskiya ne. Matarsa mai martaba ce. Gaskiya ne. Matarsa ta fito daga gida manyan babban gida. Gaskiya ne. Wanda kowa ya sani. Matarsa mutuniyar kirki ce. Gaskiya ne. Saboda haka ni ba zan zagi matarsa ba. Sai dai in yi wa matarsa addu'a. Allah ya ƙara mata zuri'a ɗayiwa. Amin. Allah ya ƙara yi mata jagora. Amin. Allah kuma ya ba ta aljanna. Amin. Amma shi muna jira idan an ce mijin hajiya, to dole shi ba mijin hajiya ba ne. To saboda haka muna so da kansa ya gaya mana shi mijin wane ne. Kwallon faɗi wannan ba. Muna nan muna jira a radio da television da lecture ya gaya mana shi mijin wane ne, mijin wane ce. To jama'a.